tsofaffin shugabannin jam'iyyar APC wanda suka sauka mun ji sakonku mu ma ga namu. Jiya tsofaffin shugabannin jam'iyyar APC wanda suka yi aiki tare da tsohon shugaban jam'iyyar APC Prince Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki sun fito suna wasu maganganu wanda wannan maganganun tabbas cikin girmamawa kun zagi kanku, kun ciwo kanku mutunci, kun zubar da kimar kanku, kun wulakanta kanku, kun wulakanta kujerun da kuke kai a matsayinku na shugabanni a wancan lokacin. Dalilin da yasa muka ce kun wulakanta kanku, kun tozarta kanku tsawon shekara 10 mai girma Prince Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki yayi yana goyon baya ko kuma yana rigima akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuka zo kuke ce kuna ikirarin cewa kuna mai biyayya. A yanzu kuna nufin ku ce shi dan sarki baya yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje biyayya, ku ne kuke mai biyayya, ku ne kuke kare mutuncin Baba Ganduje. Lokacin da mai girma Abdullahi Abbas a lokacin mulkin Kwankwaso da ya zo ya zara takofi ya janyo tawaga yake rigima akan lallai sai an tsere da Dr. Abdullahi Umar Ganduje takara, ko kuna ina? Lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya ce ajiye kwamishina tawagar shugabancin jam'iyya, kuna ina? Lokacin da dan sarki jikan sarki aka zo karo na biyu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce kai shugabancin jam'iyya, ka tawo shugabancin jam'iyya, kuna ina? Kuna nufin cewar wannan biyayya da kuka yi ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje zuwa yanzu kuna nufin duk kun yi nadama kenan? Ita ce kuskuren da kuka yi? Ita ce zaluncin da kuke cewa Abdullahi Abbas ya yi? To idan kuna son ku gaya wa duniya wannan, to kan kuke cewa mutunci da kuma jagoran Gandujiya din Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda a ƙarƙashin jagorancinsa mai girma ɗan sarki jikan sarki ya shugabancin jam'iyyar APC shekara 10. Wato a shekarunku, a irin gogewarku, a mu'amalarku, a gogewarku da siyasa, wala a wannan karan da kun yi foul. Na ji tsohon kakakin jam'iyyar APC Ahmed Aruwa yana magana cewar suna goyon bayan Murtala Sule Galadima Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano. Abba ya dauke shi. Babu wanda ya hana wani a cikin jam'iyyar APC ya goyi bayan wanda yake ga ya ga dama cewar ya zama mataimakin gwamna ko aka san haka. Ko kuke ganin kamar an muku laifi in aka ce ba a san Murtala Sule Garo? Idan mutum ya fito ya ce shi ba Murtala yake so ba, Murtalan nan ba fa daga sama ya faɗo ba. Murtalan nan fa zarge-zargen ma idan da kunya ma, idan da kasar da aka ci gaba ce ma za ku ji kunya inda kun san kimar kanku da ba don kun wulakanta kanku ba. Za ku ji kunya ku fito ku ce kuna goyon bayan Murtala Sule Galadima Garo a matsayinsa na wanda ake zarginsa ake fada wawure kuɗi a ƙananan hukumomi. Wani hujjoji sun fito. Kun ga irin yadda dan Bello ya fito da hujjoji, har yanzu Murtala ko iyalan Murtala ko wasu yaran Murtala ba su iya daukar dan Bello sun kai shi kotu sun ce wannan kudin da ya magana cewar da Goggo da Murtala sun kwashe al'umma jihar Kano ba, ƙarya ne ba, har yanzu ba ai ba. Ko kuma yanzu kun zo kuna cewa an yi kaza. To ai abin da muke so mu ga muku, tunda ku masu biyayya ne da Abdullahi Umar Ganduje, duk wannan abin da kuke tuhumar Abdullahi Abbas, kuna da yanci, kuna da dama guda daya. Ku je ku tambaye Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aka yi, zai muku bayani. Duk wani abu da kuke tuhumar Abdullahi Abbas duk a mulkin nan nashi tsawon shekara 10 babu wani abu da ya ba da sa Aliyu Ganduje ba. Da haka Ganduje kuke zagi. Idan magana kuke ta biyayya, to kun ga kun yaudar kanku. Muna girmama duk wani ɗa na jam'iyyar APC. Muna girmama duk wani mutum da muka san cewa yana da shekaru. Kuna da shekaru, iyayenmu ne ku, wasu yayyenmu ne a cikin ku. Majoratin kuma kun haife mu. Amma abin da kai ci ko mu da muke ƙananan yara a siyasa da mu haura shekara 20 da shigowa siyasa ba, muna ganin cewar irin wannan tafkar da kuka yi ai ba za mu yi ta ba. Gaskiyar magana, ya kamata idan an ciza ana busawa. Shawara muke baku, mutuncin kan kuka ci kuna cin mutuncin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, amma wallahi ba dan sarki ba. Mu magana da muka ce kawai kowa ne kun dinu kun waliyar dini, haka Annabi Ibrahim ya ce. Ku ba za ku yarda da wanda muke so ba. Tunda mu ba za mu yarda ba, to kowa ya je tallata nashi. Allah ya ba mai rabo sa'a. Duk wanda Allah ya ba, in ma babu a cikin su, duk wanda Allah ya ba, to sai a zo a tattara a bishi. Amma babu wani dalili da zai sa ku zo. Ku mun zo da bukata kun ce ba za ku yi ba. Mu kuma kun zo da taku mu mun ce ba za mu yi ba, kuma ya zama laifi. To me abin laifi? Ai idan kuka zo da bukata muka yadda ma muka yi ta, ai shine ma muka cika mu san ciwon kanmu ba. Dan haka mu muna tare da DSP Sanata Barau Jibrin Maliya,
muna tare da dan sarki jikan sarki, muna yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje fatan alkhairi. Sannan su kuma wannan ake zargi sun kwashi kudin mutane, ku bari da Allah, ku bari hukuma ta hukunta su. Duk wani a zo a bada deputy gwamna a wanke zargi, a kori zargi, a yi waye, duk bai taso ba. Ƙananan hukumomin Kano 44 haƙƙin mutane ne. Ku bari a an sawa mutane haƙƙinsu, ku bari hukumar EFCC ta maka mutumin nan a kotu da matan nan a kotu, a an so mutane kayansu, tunda ta tabbata wannan abin da yi kusan nema yake ma ya zama ba zargi ba, tunda idan ba gaskiya bane ku kai dan Bello kotu. Ma abun kunya in banda ƙarshen zamani kaga dattawa irin wayannan mutanen, kaga mutum da gemu, kaga mutum da shekaru, kaga mutum da kamala, amma ya zo ya dinga goyon bayan mutumin da ake zargi ya kwashe biliyan 84, miliyan 84. Wannan wace irin lalacewa ce? Allah su turbuƙi in yi kishe mai ɗan doro.